One Arewa TV. Tashar ku zaɓin ku. Ya fara tona muku asiri. Saboda haka su Zamfara ku bar ma magana kun ji an samu jahilin shinkahi ko? Don Allah yanzu irin wanga akwai bukatar ka bashi amsa. Saboda ni, saboda duniya ta san wannan jahili na kuma wa kumbuwa kayanta. Wada gwamnatin take haka na tare da gwamnatin suke. Ko ba haka suke ba? Murtala Bello Asada abinda yace an kashe mutane sama da 100 a Bukkuyun. Gwamnan jihar Zamfara ya hito yayi ƙarya, ya ce mutane 36, amma kuna ji abinda sun kace Murtala Bello ya ce an kashe mutane sama da 500. Duk duniya ta san makaryata na. Kuna fahimtar wannan abinda nace maganganun suna nan, an kashe mutum sama da 100 a Bukkuyun, amma gwamnan Zamfara ya hito yayi ƙarya, ya ce mutane 36. To wannan ya kamata ku hito ku kare. Ni na ce gwamnan Zamfara ƙarya ta yi, don Allah mai sunan ƙarya. Ko limamin juma'a yayi ƙarya sai a ce wannan ƙarya ta yi, ba za a ce sadaqallahul azim ba. Saboda haka babban banza ya zo yayi ƙarya, dole mu faɗa mai ƙarya ta shi kai. Abin da ya kamata ku sani shi gwamnan Zamfara na faɗa muku zargi ne akai da ta'addanci ya faɗa APC. Ya zo ya yi muna bayanan alaƙa ce da Musa Kamarawa, wace idan alaƙa ta me yasa haye mai official advisor. To wai amma abin bakin ciki, wai shi wannan dodo wai shi ya sheka wurin Janar Buhari, wai yana kira ga Janar Buhari akwai waɗanda ka ruruta wutar ta'addanci sai ka ce ga ka kai ka ruruta wutar ta'addanci Zamfara. Wai Janar Ali Gusau shi ke ɗaukar nauyin ka san Janar Ali Gusau ka ɗaukar nauyin ta'addanci ka zo ka kira shi kun ka zauna da shi ya baka ɗane mataimakin gwamna duk baka san ɗan ta'addana ba sai yanzu don kun rabu sannan za ka dawo kana yawo da hankalin mutane. Abin da ya kamata ku sani cewa waɗannan asiri na Allah ya tona musu. Asiri na Allah ya tona musu. Shi jahilin shinkafi yanzu mu abinda mun ka ce gwamnatin Zamfara da gwamnatin Sokoto ita ta ɗarme ma ƴan ta'adda gindi sun san abinda ka faruwa. To jahilin shinkafi shi zargin ma gwamnan Zamfara yayi cewa ɓarawo na. Mai son shaida sai ya nemi Murtala Bello. Zargin gwamnan Zamfara ya cewa ɓarawo na kuma yana kira ga Magu cewa ya hukunta Magu. Fam da ya zo saye idan bai rubuta yana da kas EFCC ba su za su kai kasa kasan kotu. Wai irin wannan zindiƙin jahili wai aka don Allah an ɓata ma Zamfara suna ko ba a ɓata mata ba. Zamfara da adda tarihi ilimi aka cewa jahili ya wakilce ku yana maganganu na jahilci to amma miya abin mamaki shine katun banza ya zo yana cewa wai Allah shi isa ba ta yi musu komi su 'yan siyasa na. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wakili ya tura Ma'azu dan Jabal kahin wakilin ya tahi manzon Allah ya tsaye kusa abinda manzon Allah ya ce mai yace ittaqi da'watal mazlum ka kiyayi addu'a wanda an ka zalunta me yasa manzon Allah ya ce fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun babu shamaki tsakaninta da Allah. Manzon Allah ya ce addu'a wanda an ka zalunta babu shamaki tsakaninta da Allah. Ga wani jahilin shinkahi ya ce ko an zalunci mutum addu'a banza ta so 'yan siyasa na. Don Allah wannan yawa addinin izgili ko bai wa addinin izgili ba. To kakku yi mamaki magagina na kubcewar mulki. Saboda haka mu abinda muka jira abinda Murtala Bello ka jira in akwai wani dan naira tahi Allah Zamfara ya zo ya kare gwamnan Zamfara dukiyar mutanen Zamfara da mai girma gwamna ya diba ya kai ma yan kokowa Murtala Bello ya ce an saba ma Allah. Kuma Allah shi isan ma mutanen Zamfara. Yanzu mutumin da adda yan gudun hijira cike da jihatai ka diba kuɗi ya kai ma yan kokowa amma kaf kumanta akwai yan social media da an ka ba kwangila. Kun san kwangilar da an ka ba su wai ai gwamnan Zamfara ba asalin kokowa ya tahi ba Niger ya tahi shugaban kasar Niger ya ce ya rake shi su zo wurin kokowa. Don Allah mai faɗin irin wannan ya fahimci addinin musulunci. Ya za ka yi da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah ya ce alal mar'il muslimi as-sam'u wa ta'a fi ma ahabba wa kariha illa an yumara bi ma'siya fa idza umira bi ma'siya fala sam'a wala ta'a. Manzon Allah ya ce ba a fare ba a biyayya. To ya za a yi gwamnan Zamfara yawa wani biyayya ya tafi wurin kokowa. Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Allah madaukake yake cewa lalle almubazzarai kakku yi almubazzaranci ko wani irin almubazzaranci almubazzarai sun kasance ƴan uwan shaydan wa kana shaydanu li rabbih kafura. Allah yake cewa shi shaydan ya kasance mai yawan kafirci ga ubangiji ne. Allah ya ce almubazzaranci na ba ƴan kokowa kuɗi ba ƴan dambe kuɗi kashe kuɗi wurin kwallo almubazzaranci na da nassi na alqur'ani. Manzo Allah zai bayani filla Allah muna roƙonka da sunayenka da sifofinka. Allah ga dodo nan da tawaga ce sun ce baka iya komi Allah ya tabata musu komi. Ya Allah muna roƙonka ka kare dodo. Ya Allah ka kare dodo. Allah ka amshi mulki ga dodo ka sa mai kwaɗan mulki. Kar ku yi mamaki Allah ya yi ta bamu irin wannan labari.
don Allah akwai mai mulki duk duniya da ya ta'addanci da fajirci irin na Fir'auna to haka Allah ya kyale Fir'auna ya ta wahal da mutane ne ya ta wahal da banu Isra'ila karshe sai Allah ya ce wa nuridu an namunna alal ladina stulifu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin Allah ya ce muna nufi ne shine wa nuridu an namunna alal ladina stulifu fil ardi muna nufin mu yi baiwa ga waɗanda ake raunanawa a bayan ƙasa wa naj'alahum a'imma mu sanya su zama jagorori shugabanni don Allah abin mamaki na Allah ya dauki wani dan gudun hijira cikin yan gudun hijirar Zamfara ya mika mai gwamnatin Zamfara duk wanda ya san wanda mai girma gwamna ya shigo gwamnatin Zamfara bai mamakin Allah shi wa dan gudun hijira saboda waɗanda yake jayayya da su sun fi karfi ne ko local government guda an kace ya ci a bashi gwamna bai iyawa Allah ya dauka yan mai sai gwamna wai shi na ya bidi jahilai sun hake waye shi wai Allah ya isa ba ta yi musu komi Allah ya ce to wa nuridu an namunna alal ladina sul'ibu fil ardi wa naj'alahum a'imma wa naj'alahumul warithin Allah ce wa numakkina lahum fil ardi mu tabbatar da su a bayan kasa mu kwace mulki ga Fir'auna mu baiwa banu Isra'ila su zama suke jagoranci Allah ce wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdarun mu nuna ma Fir'auna dan ta'adda da rundunarsu da dan shammiya ta shine Hamana mu nuna musu abinda sun haka kasance suna jin tsoro mi Fir'auna ka jin tsoro shine kubcewar mulki Allah ce to za mu yi haka mu amshe mulkin ya Allah muna roƙonka yadda ka kare Fir'auna da Hamana Allah ga wasu nan a cikin garin Zamfara suna ganin baka iya komi Allah ka kare su Allah ka kwace mulki gare su Allah ka gwada mana dodo yana biya gida yana neman alfarma a taimaka mai me yasa mun kai mai wannan addu'a saboda izgilin da sun kawa Allah duk sadda an kawa babba wa'azi in bai karbi wa'azin ba karshe Allah kare shi yake haka Allah ya ba mu labarin Karuna bayan Allah ya ce ya ba Karuna dukiyar da an ka ba Karuna bata hana mutane ne su yi mai wa'azi ba sai Allah ce iz qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin yayin da mutanen Karuna suka ce kakkai alfahari Allah bai son mai alfahari mijja mutanen gwamnatin Zamfara da su jahilin shinkahi shine suna ganin an ara musu dama an ara musu mulki an ara musu kuɗi ba shi na suke alfahari ba suna ganin babu mai iya komi su sun manta wanda ka bada mulki suna ganin tunda suna jam'iyyar APC ba abin da za a yi dole sai sun kai Allah yana iya kare APC Najeriya ko bai kare ta yana iya kare ta Zamfara ko bai kare ta don haka Allah ya ce iz qala lahu qaumuhu la tabra inna Allah la yuhibbul farihin yayin da mutane ne suka ce kakkai alfahari Allah bai son masu alfahari kusa abin da ya faru sai sun kawa Karuna wa'adi sun ka ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah ka nema da abin da Allah ya baka na mulki na dama na mukami kudin da ka samu ka nemi gidan lahira shine wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya kakka mance rabonka na duniya ka shiga gida mai kyau ka shiga mota mai kyau ka yi sutura amma abin da ake son ka gane wa ahsan kama ahsana Allahu ilaika ka kyautata kamar wanda Allah ya kyautata gare ka kamar yanzu ka ce kai dodo ka ji tsoron Allah ba kowa ba komi Allah ya mika ma Zamfara ka kyautata ma yan gudun hijira da mutanen Zamfara ya hika kudin su ka kai ma yan kokowa wa ahsan kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi kakka nemi banna a bayan kasa don Allah diba kudin mutanen Zamfara koda naira guda ta a ba yan kokowa fasadi na ko ba fasadi ba to haka an ka hoda ma Alhaji Karuna cewa wala tabgil fasada fil ardi kakka nemi banna a bayan kasa wanda na iya cewa mutane ce Alhaji Karuna saboda lokacin da ake cewa kai kaza ka dibi dukiya kai kaza sannan Karuna ba kafiri na ba da baya kafirce sai Allah ya la'ane shi Allah ya dabe mai albarka don haka wa ahsan kama ahsana Allahu ilaika wala tabgil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin Allah baya son mabannata an wa Karuna wa'azi ko ba ai mai ba amma Alhaji Karuna ya bushe iska kusa abin da yace inna ma utituhu ala ilmi indi wannan dukiya da kunka gani wannan kuɗin da kunka gani banza bata aje ba banza bata dauka an bani shine saboda sanin Allah ni cincinta shine inna ma utituhu ala ilmi indi shi Allah ya san ni cincinta kamar yadda bijinin malamin tafsiri Abul Fida Isma'il bin Kathir ya fasara yake cewa inna ma utituhu ala ilmi indi ai inna ma dani Allah hadha almal Allah ya bani wannan dukiya ne li ilmihi anni astahiqu bihi saboda sanin da Allah ya cewa ni cincinta a bani wannan dukiyar abinda Karuna ya faɗa kenan inna ma utituhu ala ilmin indi to anan fa sai Allah ya kusata sai ya kare arnin banza ya Allah ya kare shi Allah ce awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a Allah ce awalam ya'lam bai sani ba bai da labari anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun Allah ya halakar da waɗanda aggabani ne na tsararraki man huwa ashaddu minhu quwwa waɗanda sun fi tsananin karfi wa aktharu jam'a sun fi shi tarin dukiya ai wa aktharu jam'an lil mal sun fi shi tarin dukiya Allah yadda ka kare waɗancan azzalumai Allah duk wani azzalumi Allah ka kare shi abinda ya kamata ku sani cewa irin waɗannan suna nan sun hiso shurin mataki kakkumanta kwanan baya kuna fahimta watannin baya kun san abin da ya faru
kahin Musa Kamarawa akwai wani dan ta'adda da an hakama. Wane ne dan ta'addar? Shine Abubakar Kamarawa. Abubakar Kamara me aikin sa? Shine suturji yan ta'adda, abinda yake shike kai musu kakin soja, shike kai musu takalma, da kai ne yayi ikirari da an hakama Abubakar Kamara. Kun san abinda ya faru? Abubakar Kamarawa da jami'an tsaro sun ka cafko shi, da an ka zo ana tattaunawa da shi da wa ka daukan nauyinka, suwa da wa sun ka saka wannan aiki, sai ambaci sunan wani babban dan siyasa birnin Sokoto. Ya ambaci wani babban dan siyasa birnin Sokoto, yana nan birnin Sokoto, ya ambace shi cewa ya san da aikin da yake na ta'addanci. To wannan lokacin Dodo bai bar jam'iyyar da yake yi ta PDP ba, yana PDP. Gwamnan Sokoto yana wace jam'iyya? Yana PDP. Don haka sai an ka haɗa baki yaya za a yi in an ka hidda wannan magana akwai matsala, don za su samu matsala ga jam'iyyar su. Kun san abin da ya faru? Dodo sai ya yi abin da ya sa kai wannan Dodon duk inda makirin Allah ka kai ya kai makirin Allah. Kun san abin da ya yi? Sai yasa an ka ɗauko mai Abubakar Kamarawa, an haka kawo mai shi falo ne, ya ce a sake interview a sake tattaunawa da shi akan abin da ya kwa. Don Allah jami'an tsaro sun yi bincike sun kare, in ba wata manufa akwai ba, me ake son a sake maimaita binciken? Shi yanzu jami'in tsaro na, shi ka bincike. To abin da an kai sai an kai ma Abubakar Kamarawa alƙawali, wannan magana da ya jiya yau ya walwale ta, in ya walwale ta kuma za a yi mai hanya ya fita. Don haka jami'in tsaron da an ka sa gaban gwamna yana tattaunawa da shi, sai jami'in tsaron cikin bayanan da yake sai ya ce to amma jiya kayi muna bayanin akwai wane, ya ambaci wannan dan siyasar na birnin Sokoto, to mai girma gwamna mutumin gwamnan Sokoto na aboki ne na, don haka wannan wane din za mu kira shi sai a yi kaza. Sai shi Abubakar Kamarawa sai ce jiya na hode shi amma dai yau na hishe shi, ba wannan harkan muka yi da shi ba kaza. Kun fahimci abin? Shi dai asakon da gwamnan Zamfara kasun ya basuwa. Kusa abin da ya biyo baya ana ƙare wannan an kai wala Abubakar Kamarawa an ka sallame shi. To tun wannan lokacin daman shi gwamnan Zamfara da shi da tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa akwai takun saka. Don haka lokacin da an ka kama Abubakar Kamarawa, shi da sa kun ga yan social media na Zamfara an sa sun rubuta an kama wani dan gidan Baharawa. Misa an ka rubuta haka nan saboda ita gwamnatin Zamfara ta riga ta san gidan su tsohon gwamna Attahiru Bafarawa, ba Musa Kamarawa ɗaya ba Basharu Kamarawa ɗaya ba, akwai barayi gidan. Don haka sai an ka hayyala wa mutane shi ma Abubakar Kamarawa dan uwan Attahiru Baharana. Sai an ka rubuta haka don shi Abubakar Kamarawa bayan an sako shi sai ya zo ya conference da yan jarida cewa shi bai da alaka ta komi da Baharawa. Kun fahimci yadda abin yake? Kuna fahimci yadda abin yake? Don haka dai karshe abin da nika ce muku, Murtala Bello yana nan akan bakatai. Wallahi asirin ku kam, wallahi Murtala Bello bai barin tona shi. Kuma ni abin da ni dauka yan demokradiya a wannan lokaci akwai abin da kun kawa Allah ya jarabe ku da irin waɗannan hatsabiban yara. Don haka ku koma ku tuban ma Allah, ku bi Allah, sai Allah ya jaye muku irin waɗannan yaran. Wallahi mu idanun kowa za mu tsone, idanun mu ba su kunya gidan kowa. Saboda haka abin da ya kamata ku sani, farawa ta tunaninku na 2023 wallahi insha Allah in dai ba mutuwa mun kai ba, wallahi sai mun dauke ku ɗaya bayan ɗaya mun nuna ma duniya. To kaf ku yi mamaki, su ma ƴan adawa Sokoto ina nan tahi akan su. Kuna fahimta? Ina nan tahi akan su, ba mancewa ne ba, ina wato izashtama al-ahammu wal muhimmu turika al-muhimmu ila al-ahammu. An ka samu abubuwa guda biyu ga mahi muhimmanci, to za a yi kokari a kare da mahi muhimmanci. Misali ce ina nan ta wurin yan adawa Sokoto. Tsakaninku da Allah Janar Muhammadu Buhari ya bada mukamai jihar Sokoto ko bai basuwa ba? Tsakaninku da Allah mukaman sun wa yan jihar Sokoto unhwani. Sun wa yan jihar Sokoto unhwani. Cikin manyan kujerun da an ka bamu akwai ministan yan sanda, akwai sakatare na hukumar yan sanda, akwai ambassador a jihar Sokoto, akwai su ko babu? Bayan su akwai mukamai suna da yawa waɗanda an ka ba yan jihar Sokoto, amma na kalubalance ku duk wanda ya san unhwanin da waɗannan mukaman sun kawo yan jihar Sokoto ya hito ya wai. Bayan su zan zo in ɗauki 'yan takarar gwamnan da ana talla na APC. Ku jiya kowanne su akwai abin da yawa jihar Sokoto, musamman waɗanda sun ka shahara 'yan takara kusan guda 3, da sakataren hukumar 'yan sanda da ambasada da sanatan Sokoto ta Gabas. Ku ji kowanne su ya cincinta. Tsakaninku da Allah mun samu su Sokoto ko ba mu samu ba? An yi gobara Sokoto ko ba ai ba? Akwai yan gudun hijira Sokoto ko ba ai ba? Duk kakaragun da su Murtala Bello kai na a taimaki yan gudun hijira, a taimaki yan kasuwa, cikin waɗanda an ka ba mukamai federal government, tsakaninku da Allah akwai wanda ya taimaki wani Sokoto? To kawai saboda kun mai da mutane ba su da hankali. Saboda haka abin da yasa shekaran jiya nayi magana nace da yan adawa Sokoto da gwamnatin Sokoto da matsalar tsaro suka son su ci zabi. Kun san fasarar maganar? Ita gwamnatin Sokoto abinda ta kaso na nuna kasawar Buhari ya gaza, kuma in an ka ci gaba haka kana iya kare Buhari da ya gaza.
dole ka yadda Janar Buhari ya gaza, amma me ya asali yan ta'adda an ka karbe magindi ana taimakon su an don Murtala Bello yayi ikirari ya ce turji na kawo dusta kuma dusta ya ce kamarawa na kawo dusta kuma dustan nan su turji aka kawo ta aka kawo ma ita in ƙarya ta Murtala Bello kai ya kamata a hukunta Murtala Bello don kai ya koma. To abinda nika tambayar jami'an tsaro waka ba Musa Kamara kuɗi yana so masu turji dusta yana kai musu, ku ce turuz zambirni su ka bada kuɗin. Saboda haka abin da ya kamata ku sani yan takarar gwamna yanzu suna nan ana ta yada su, akwai almajiran su yan social media suna nan sai haka kawai ana haɗin wa da babu iri, ni in kace min haka nan tsada mamari zai babu iri na miyawa jihar Sokoto doka kowa za a yi mai hisabi aljaza'u min jinsil amal. Don haka magana cewa ai wane ya kawo babu ruwanmu da wanda ya kawo shi, wallahi shi za mu gani ya taimaki yan jihar Sokoto za mu tallata shi kowa ashi. Siyasar da attahi abinda attashin hankalin kowane bangare na yan siyasa yanzu babu magana sat, yanzu dai kun ga kun yi san an yi muku sako ko ba a yi muku sabba. Saboda haka a dauki kowa abinda nika son ku gane duk wanda an ka ba mukamin federal gamma a cikin adawa jihar Sokoto babu guda da yawa in jihar Sokoto unhani. In kun ka cire wani bawan Allah ma'aikacin gwamnati na federal gamman dan Isa na kusa abin da yayi, mutanen da an ka halba gabacin Sokoto abin da yayi kokari kuɗi ya hisu a cikin aljihu ne ya kai specialist ya kai asibitoci cewa duk inda an ka halbe wani to aje a hissan mai bullet aje a bashi magani cikin aljihu ne. To kun ga irin wannan shi za mu fitar da iri ne saboda yayi abin da ya kamata, amma wallahi kujere yan adawa Sokoto ba su da amfani don shi kaga ba su ganin girman kowa in ba mai gidansu ba. Don haka da ka saba mai sai aga kamar ka saba ma hadisi, mu za mu saba mai wallahi kuma direct ba indirect. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu